Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 10. Ya rungume ta sama jikinsa yayin da zuciyansu yake bugawa da sauri. Kowa yana jin bugun zuciyar ɗan uwansa. Wannan karan kuka Hani'an ta fara na farin ciki domin sanin matsayinta da ta yi a gun yayin nata. Ba ta damu da tana son shi ko ba ta son shi ba. Abin da ta sani shine muddin zai sake mata fuska ya kuma rike ta a matsayin matar shi, za ta iya zama da shi na har abada, ko da kuwa ba ta son shi. Soyayyarsa da tausayinsa kaɗai take bukata, bayan wannan kuma ba ta bukatan komai. Dago fuskar ta yayi yana share mata hawaye. Ko ba kya sona? Bude idonki Adami. Ki faɗa min abin da ke ranki. Na yi miki alƙawari. Na jaddada yi miki alƙawari. Zan miki kyakkyawan fahimta. Zan jira ki har lokacin da za ki fara sona. Kin ji? Ta kwace jikinta a hankali ta sunkuyar da kai tana goge sauran hawayen da hijabin jikinta. Ba kya sona ko? Ya tambaye ta zuciyarsa a karye. Ni ban faɗa ba. Ta faɗa a shagubance tana ci gaba da goge hawayenta. Murmusawa yayi ganin ya fara samun nasara. To ki ce kina sona ko in yi kuka. Shi ma ya kwaikwayi muryanta. Murmushi ta ɗanyi kaɗan. Ta kare sunkuyar da kanta kamar ta nutse don kunya. Don yadda ya manne mata da jikin shi, hakan bai taɓa faruwa da ita ba. Ɗago kanta ya yi suna kallon juna, ya ce, ba ki faɗa ba, ni kan ba yau ba. Me yasa ba yau ba? Kunya nake ji. Ok, tsaya. Ya ɗauko fefa da fen ya bata, ya juya baya, wai ta rubuta mishi tunda ba za ta iya faɗar a bakinta ba. Hannunta yana karkarwa ta rubuta, ni ma, ta jefa mishi akan cinyar shi. Ya yi dariya ya karanta, ya jiyo yana kallonta. Ban gane ba, mene ni ma? To ba kai ka ce kana so na ba? Shi ne na ce ni ma. Ta faɗa tana turo baki. Ke mami, ya ɗaga mata gira. Ni kam zan je in kwanta bacci nake ji. Ta tashi tsaye za ta tafi. Ya jawo ta, ta faɗa jikin shi. Ya kwaye hijabin jikinta ya ce, ba zan bari ki tafi haka ba, salim alim, ban nuna miki farin ciki na ba. An ce kyan yaba kyauta tukuici, ki tsaya ki kwashi lada. Bai bari ta ƙara ko numfashi ba, ya fara aika mata rikitattun sakonni masu karya lagon jiki da kashe jijiyoyin duk wanda yake bako. A wannan harkar, soyayya ake sha a gidan Anwar da Adami. Wani lokacin idan ya juye, sai ya fito a matsayin yaya, wani lokacin kuma ya dawo dalin Anwar. Adama bata damu ba, a hakan ma tana ganin ƙoƙarin shi, tunda wata rana har goyonta yake yi, a yi guje-guje, ko yana mata cakulkuli. Tun tana jin kunyarsa har ta sake ita ma tana nuna masa ba shi kaɗai ne gwani a yin soyayya ba. Mafarin canzawar Adama shi ne laulayin ciki da ta fara bayan bikinsu da wata 7. Tun da suka je asibiti aka tabbatar musu ciki ne da ita, Anwar ya rasa inda zai sa kanshi, tsabar murna da farin ciki. Sai dai cikin ya zo da laulayi mai wahala, amai, zazzaɓi, ciwon kai, ga rashin son wanka da mugun kasalin jiki, wanda yake hana ta aikin gidanta. Haka zai zauna yana a gida yana kula da ita. Ba zai fita ofis ba, shi ne shara, wanke-wanke, girki, har wanke ondis ɗinta. Adama ba ta ki a tona ruwa a bata a baki ba, wankan ma shi ne yake mata, amma sai an kai ruwa rana. Don san da rewa take taitayin kuka, wai ba ta son ruwa ya taɓa jikinta. Alwala ne kaɗai take yadda ta yi, da kanta shi ɗin ma shafa-shafa. Ganin ɗawainiyar nasa ya yi yawa, ya sa umman mahaifiyar Adama ta ce a dawo da ita gida. Hakan kuwa aka yi don shi ma ya galabaita, aikin da yake yi tika a gidan. Sai dai kusan a can yake yi ne, bacci ke dawo da shi gida. A lokacin ne kuma manyansa suka fara ƙorafi a kan rashin zuwa ofis ɗinsa. Sai da cikin ya shiga wata 5 aka dawo da ita gidanta, don ta ɗan samu sauƙi, zazzaɓin da amai babu. Amma rashin son wanka da kasala sai abin da ya karu. Anwar da ya ga gidansa na shirin zama bola, ya sanya nema mata yar aiki da shara da wanke-wanke. Sosai yake tausaya mata halin da take ciki, kuma yana mata uzuri cewa ciki ne ya canza ta don Adama ba kazama ba ce. Ya san da zaran ta haihu komai zai wuce ya dawo normal.
Cikinta na wata 8, kumburin ƙafa ya sa ta a gaba. Haka Anwar zai zauna yana mata tausa har sai ta ji sauƙin ƙafan. Tana fama da ciwon, Musa ya zo gaishe ta, bayan ya mata sannu da jiki, ya musu sallama. Anwar ya masa rakiya zuwa kofar gida. Gaskiya kafan nan da alama yana bata wahala. Kumburin har yayi yawa, kun je asibiti ko? Musa ya tambaya da tausayin Adama a fuskarsa. Mun je sun duba ta, an bata magunguna da advice. Sai ta haihu komai zai dawo daidai. Ya karasa maganin yana shafa fuskarsa cike da gajiya. Musa ya canza hiran ganin Anwar ya shiga damuwa, ya ce, Kai, wace tsalele budurwa gani tana muku shara? Anwar ya murmushi yana yi wa Musa kallon tuhuma. Wannan kazamar? Daidai nan Adama ta fito daga falo neman Anwar, ya siyo mata kankana. Ta gani a TV, ya ba ta sha'awa. Tsayawa ya yi yana tunanin, wa yake ciwo fuska haka? Kai, dala kar ka sake kiranta kazama. In ji Musa yana dariya. Wallahi asalin kazama ce. Ai ban san haka take ba, da babu abin da zai sa in kwaso ta in kawo gidana. Sakiya ya ci gaba da magana. Ko magana ban cika bari yana haɗa ni da ita ba, saboda ko daga nesa wari take yi, ba wanka, ba wanki. Ina ya haɗa mu nake yi. Dare da Musa yake yi ta kular da shi, ya harare shi ya ce, Adama na haihuwa za ta bar mini gidana, don ba na fatan in ci gaba da kallonta tana saka ni hamami. Adama ne ta juyo da baya, idanunta na tsiyayar hawaye, yayin da zuciyarta ta yi baki ƙirin, don ba ta taɓa tsammanin Anwar zai ci fuskarta ba, balle ma a gaban wani. Ta koma falo don ba za ta juri waɗannan ɗatatan kalaman daga bakin Anwar, mutumin da take ganin daga iyayenta shine mutum na uku da suke matuƙar santa. Ya karya mata zuciya. Shin ba zai mata uzuri da cewa cikin da ya narka mata ba ne ya jawo mata wannan halin? Me yasa ba zai tuna cewa ƙazanta ba ta daga cikin halinta ba? Wato duk ƙoƙarin da take yi bai magani ba. Ashe shi ne dalilin da ya sa ya daina kusantarta saboda ba ta wanka. Ashe shi ya sa da ya ga an yi sallar isha'i zai ce ta je ta kwanta saboda baya son yana kallonta, balle wani abu ya haɗa su. Share hawayen ta yi, zuciyarta na mata zafi kamar ana hura wuta a ciki. Kwanciya ta yi ta rinsa idanta, ta tuno kalamansa na ƙarshe. Adamu tana haihuwa za ta bar min gidana. Anyway, tunda har ya yanke shawarar rabuwa da ita, babu abin da za ta iya yi a kai. Kuma tana gode wa Allah da ya nuna mata kalar shi tun kafin ya datse igiyar auren na tsakaninsu. Shi yasa aka ce laɓe babu kyau. Tana kwanciya ya shigo da fara'arsa, ya gyara mata kwanciyarta don a tunanin shi ta yi bacci. Ya wuce rum ɗin shi. Ta buɗe ido wanda ya yi daidai da silalowar wasu zafafan hawaye masu ɗaci daga idanunta. Yana wanka ya fice bayan ya kara duba ta. Yana fita ta fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Tun daga ranar duk abin da ya mata na kyautatawa sai ta dinga kallon shi a matsayin show off. Shi kuma ta ɗauke shi a matsayin mayaudari. Tana matuƙar son shi, amma laifin da ya mata ya yi girman da ya kwanta akan wannan son ya tarwatsa shi. Duk abin da ya faruwa ba, shi kuwa Anwar da ya ga shiru-shirunta ya yi yawa, sai ya ɗauki a matsayin duk ciki ne ya jawo. Bai san me ke faruwa ba. A haka har ta haihu, ya sami ƴa mace, amma kuma abin mamaki, ta ji shiru ba ta ga an biyo ta da takarda ba. Don ta koma wanka gida, ga har ana shirin komawarta babu takardar sallama. Sai ma wani tattali na musamman wanda yake nuna mata ita da jaririyar tata Nana Aisha. Ana washe gari za ta koma gidanta aka rasa gane kanta. Kuka kawai take yi kamar wata sabuwar amarya. Abin da ya ɗore mahaifanta kai kenan. Suna tunanin menene damuwanta. Saboda sun san tana zaman lafiya da mijinta. Sai da aka matsa ta ce, wai ba za ta iya renon jaririyar ita kaɗai ba. Murmushi ummanta ta yi ta ce, za ta sama mata mai reno. Da Anwar ya zo ɗaukanta, Umma ta faɗa mishi yadda aka yi, ya ce shi kenan. Amma zuciyarsa bai so ba. Bayan sun koma gida yake nuna mata hakan da ta yi bai dace ba. Yarinya ɗayan me yasa ba za ta iya kula da ita ba.
Tana shiru har ya gama faɗansa ya fita daga gidan. Da daddare ya dawo da 'yar kazarsa da drinks. Adamu dai nata ido ne, don ta daga rakiyarsa. A ranar ta fara zama masa mutum-mutumi a gado. Ya yi kiɗansa ya yi rawarsa, uffan ba ta cewa. Sosai abin ya dame shi, don ba haka take ba. A da tana nuna masa bajintarta. Da cikinta ya girma ne, ya daina nemanta don tausayawa halin da take ciki. Amma me yasa a ranar da za su fi kowa farin ciki za ta masa haka? Yana ganin an wuce laulayin ciki da hidimarsa. Kamata ya yi ta ji tausayinsa na haƙurin da ya kusan wata 4 rabansa da ita. Haka rayuwa ta ci gaba don ya hana ta ɗauko mai reno. Mai wanke-wanke da sharan ma ya kore ta. Tun daga lokacin komai nata ya ja baya. Ya mata magana, ya mata faɗa, amma sai dai ta bi shi da ido, tana hawaye. Hakan ba ƙaramin ƙona mishi rai yake yi ba, don yana ganin tsabar raini ne da samun guri, yasa take masa haka. Sosai ya fita a harkarta, ya sa kasuwancinsa a gaba. Domin ya bakin ofis a cewarsa kamar makaranta ne. Ba ka da rul ɗin kanka, sai na boss. Kasuwanci ne zai sa ka zama boss ɗin kanka, kuma ka yi aiki a lokacin da kake so. Nani na cika wata 4, Adamu ta fara rashin lafiya. Bayan ta yi PT, ta gano juna biyu gare ta wata 1. A ranar ta yi kukan da ba ta taɓa irin shi ba. Laulayi ya dawo sabo sak wannan karan. Har yana so ya fi na baya. Dalilin ogan baya nuna mata kulawa, wanda ya saba. Dole ta koma gidansu don ba za ta iya renon Nana ba. Ga laulayin ciki. Nana na cika wata 8 aka yaye ta. A nan gida ta haifi jaririyarta Laila, sannan ta koma gidanta. Umma ta so ta karɓi Nana. Anwar ya ba ta haƙuri, kan ta bari sai ta saba da mamanta. Aikin gida da yara biyu ƙanana na da matuƙar bawa Adama wahala. Ta fige ta zabge kamar ba ita ce 'yar duma-duma ba. Sukuku ta dawo kamar wata marallaka a jiki. Tun ba ta yarda cewar ƙazanta halinta ba ne, har ta dawo ta yarda, domin a yanzu ta zama abin da ta zama. Nani tun daga fara tafiyarta ta kasance mai ƙiriniya da ɓarna. Toilet ɗinta shi ne kan kujerun Adama ko kan gado. Da an ɗaura ta afo za ta dinga tsalla ihu tana kuka, sai an ɗaga ta. Daga nan direct za ta wuce kan kujera ko kan gado ta wasa kashinta. Adama idan ta ga haka sai ta hau kuka don takaici. Tun tana gyarawa na tsakani da Allah har ta fara sai kaɗan-kaɗan. Anwar kasuwanci ya bunƙasa. Tun yana da shago ɗaya har ya kasance yanzu shago 2 ne gare shi. Yanzu ya yarda da maganar Musa cewa mata duk yadda ka kai da kyautata musu sai sun watsa maka kasa a ido. Ba shi kaɗai ba, hatta mahaifiyar Adama ta yi mata faɗan da nasiha kan sabon halin da ta fara, sai dai babu abin da ya canza don ƙazanta, rashin kulawa, kasala, nuna halin ko'in kula ya zama wa Adama jiki. Bayan shekara 2 ta ƙara haihuwan ɗa namiji, Muhammad Imam. Daga wannan lokacin kowa ya daina mata magana akan halayenta don ba su ga alamun maganarsu na shiga kanta ba. A nan Nazifa ta samu damar shigowa rayuwarsa. Nazifa ya ce ga ƙanwar marigayiya, Hajiya Amina, matar baban Anwar na 2. Mahaifinta ya rasu tun suna yara, ya bar mata 2 da 'ya'ya 10. Nazifa ce 'ya ta 4 a gidan. Ta taso cikin wata irin rayuwa da babu kwaɓa, ba girmama na gaba, sannan ba karatun boko ba Arabi. Ta rasuwar mahaifinsu, iyayensu mata ke ɗawainiya da su ta hanyar ɗora wa manyan talla, su kunu, goro, kayan miya, robobi, har da kayan ƙwalam da ake kaiwa yara makaranta. Da safe mahaifiyarta na suyan kosai a ƙofar gida, ita kuma Nazifa tana dama kunun koko da na gyaɗa. Da rana kuma za su yi shinkafa da mai da yaji, da ɗan wake, har da ruwan lemo. Sai dare kuma ƙanwarta Ma'u ta yi doya da awara. Suna ciniki sosai, a nan suke samun abin da za su ci abinci, su yi sutura sannan kuma su kula da lafiyarsu. Nazifa ta tsani rayuwar da take ciki, shi yasa ta ɗau alwashin komai rintsi sai ta auri mai kuɗi. Ita ma ta huta a rayuwarta. Zainab Zi ƙawarta ce tun suna yara. Tare suke zuwa talla da mahaifiyarta ke ɗaura mata ita ma. Mahaifiyarta babu sana'ar da ba ta yi, har da maganin mata, domin a nan Zi ta yi gado. Duk neman kuɗinsu ba sa gode wa Allah, kuma kuɗin baya taɓa taruwa.
Zai ce ta ƙara koyawa Nazifa son kuɗi, wanda har ta kai suna bin ɗakin samari a shashafa su a biya su. Sai dai Nazifa duk iskancinta a shafe-shafen yake tsayawa saboda tana son duk wanda ya aure ta yana ganinta da daraja. Ita kuma zai har kwana da samarin take yi, kuma mahaifiyarta na sane da abin da take yi. Amma kuma son kuɗi ya hana ta kwaɓan 'yar tata. A cewarta, barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Don har yau zai ba ta ma san waye mahaifinta ba. Mahaifiyar Nazifa da 'ya'yanta ba su yi zumunci da marigayiya Hajiya Amina sosai ba. Dalilin Hajiya Amina tana zagewa ta nuna musu laifinsu na rashin tarbiyya da bala'in son kuɗi da suka saka a gaba. Lokacin da ta rasu cewa suka yi Allah ne ya karɓi addu'arsu. Farida da Abdallah na son zumunci da su. Dalilin mahaifiyar Nazifa ita kaɗai ce wacce take uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarsu. Suna yawan zuwa Sokoto ziyara gurin dangi. Su Nazifa tun suna nuna musu baƙin hali har suka haƙura suka daina. Ganin wacce ake yi a kanta ma ba ta doron ƙasa. Sannan su Farida ba sa saka musu ido a rayuwarsu. Akwai wani business trip da Anwar zai yi zuwa Sokoto. Ya biya gidansu don ya yi musu sallama. Ya tarar su Farida na roƙon baba ya bar su je hutu. Baba ba wai ba son zuwansu ba ne, sai dai yana jimamin gidan da za su zauna. Sannan rashin tarbiyyar yaran gidan yana tsoro kar 'ya'yansa su yi koyi da gurɓatattun halayensu. Shigowar Anwar ya sa suka fita bayan sun gaisa, fuska a kwaye. A nan Anwar ya tambaya baba dalili. Baba ya faɗa masa Sokoto suke son zuwa, amma shi baya son suna yawan zuwa, kar su kwaso irin halinsu. Anwar ne ya roƙi alfarmar a bari su tafi da su, tunda kwana 4 zai yi, sai su dawo tare. Haka kuwa aka yi. Bayan isansu ya ƙara jaddada musu cewa su shirya ranar Wednesday zai zo ɗaukar su. Sun ji daɗi sosai, duk da cewa ba su sami yadda suke so ba. Suna cire akwatinsu abu ta dawo daga kasuwa. Rungumar ta suka yi, ita ma ta biya musu tana dariya. Don tun daga nesa ta hango leliyar mota a ƙofar gidansu. Abdallah ne ya nuna Anwar ya ce, ga yaya Anwar, shi ne kaɗai baki sani ba, don lokacin rasuwar mamanmu baya ƙasar nan, yana jami'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 10, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 11 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.